Masu kallo wannan wani abun mamaki ne wanda kuke gani a wani kurma ne Allah Ubangiji cikin ikon shi ya bashi wata hikima ta kera irin motan nan mai tona ƙasa, kuma kamar yadda kuke gani masu kallo wato wannan mota da ake ce ma excavator. To malam, wannan yaro naka ya aka ya samu wannan hikima? Ya taba makaranta ne? To wannan yaro an dai zo yana biyo yara makaranta can gida, yaran kana suna ta makaranta sai na biye su. To yana zuwa kuma yan kace rubuta sai ya rubuta don ba sa makaranta ba. Yawa da yazo a nan sai aka ce sai wani yazo nan garin Sokoto, sai wani ya ce a kai shi ba hara shi makaranta. Dan kai ba hara sai zan kun ba karatu ne yake yi ba, sai an kasa ya ga wani sana'a sai ce bai zama can saboda babu kurami can ba hara din, sai ce amma da kayan Sokoto makaranta kurami. Amma yan to shi wannan aiki da ma bai koye shi kuwa ba, gida ne kawai koyi abu ne. In ya zo in zai tashi in zai mota zai zo in ya ganta yanzu nan wanda ya ka bukata shi ya shiga nan, in ya ganta wanda ya ka bukata sai zo gida shi ta kawai, ba ya koya ga wani ba kawai. Wato hikima ce Allah ya bashi. Hikima ce kawai Allah ya bashi. Tsakanin da Allah masu kallo, ni dai wato wannan mota ta bani mamaki kwarai da gaske, saboda wato abubuwan da aka yi ta da shi. To kun gani wato giyoyi ne ga sunan a jikin wannan mota barkatai, har da kacan kaman kacan mashin ma ko take kece can tana ta haya motar, Tana ta haya. dan yin ta haya magani. A ga tana tafiya ko? Wai tana rubas? Tana ribas. Gaskiya wannan kamata wannan yaro ya kamata a taimaka mishi, don wanda Allah ya ba basira ya wannan, in aka bashi kayan aiki Allah kadai sa abin da zai yi. Yanzu ya samu kaman tsawon wani lokaci yana hada wannan mota? To wannan mota wato misali dai bai wuce wata daya, domin ya yi guda uku, ya yi abin nan, ya yi da kuma ya yi jirgi, ya koma ya yi kanta, don wani ya ce da ba, amma guda abin da ya kala hudu ya yi. To kai ba magana ba baki? Yana iya rubuta za ka iya rubuta amma ba magana? To yanzu za ka iya kera mota wadda kai za ka shiga ciki kai tafiya? Eh